shawara ta zuwa da ƴan media ku san abin da kuke postawa ku san abin da kuke yadawa duniya suna gani akan abubuwan da ke faruwa cikin al'umma karka wani ya sa abin da za a daure shi kar wani ya saka abin da zai sa a kama shi kar wani ya sa ya saka abin da zai sa a kai shi kurkuku yanzu haka Hadiza Gabon ta ce za ta shiga kotu ta kai kara don saboda wani gidan television da ya saki wani bidiyoyi nata wanda ba da sanin ta ba ko wani irin bidiyo ne ba mu sani ba ya bidiyon yake ba mu dai sani ba wannan report ne da ya shigo to shi yasa nake faɗa ma ƴan media da sauransu wannan shawara ce na kawo ku san abin da kuke sakawa ku san abin da kuke yadawa ko abu kaji an ci ya faru ko wani abu ka gani mutane suna yadawa kafin ka fara yadawa ka bincika wannan abun gaskiya ne wannan abun haka yake wannan abun ka ji shi daga maciya ka ji shi daga inda ya kamata dan saboda yanzu nan abun da ke faruwa ni shawara ta kuma ba ma da ƴan media kadai ba zuwa da al'umma idan wanka kuke yi ku san inda kuke wanka idan wani aiki kuke yi ku san inda kuke aiki idan canza sutura kuke yi ku san inda kuke canza sutura dan abubuwa yanzu ya wuce yadda kuke tunani zaka iya zaman zamanka kai kana wani aiki abin ka ma baka san lokacin da kai wani abu ba ko wani abu ya faru a gare ka amma wasu na nan na dubiya ka yadda za su yi su yada wa duniya a ce ga abin da ya faru da wani to shi yasa yake da kyau duk abin da kake da rayuwa a rayuwa ka rike kanka ka rike kanka ka sama kanka security ka sama kanka security akan duk abin da zaka yi domin duniya yanzu ta wuce yadda kuke tunani duniya yanzu ta wuce yadda ake kallonta yanda mutane yanzu nan an bar cewa ba dabbobi ake kiyo ba mutane ake kiyo mutane ake bibiya yadda ake gani ya rayuwar su za ta kasance to shi yasa ni shawara ce nake basuwa kowa ya rike kansa ya sama kansa security akan abubuwan da ke faruwa cikin rayuwar duniya yanzu shawara ce ba wai na zo ne in ce ma mutane ga abin da za a yi ba abin da na gani ne kuma abin da nake gani yana faruwa a media ne yasa nake wannan magana kuma duk mai harkar media ya rike bakin sa ya san abin da zai dinga furtawa ya dinga abin da zai dinga fadi domin abu duniya ce zai iya yiwuwa abin da ma baka ce ba a ce kai kace zai iya yiwuwa abin da baka fadi ba ma a ce kai ka fadi to shi yasa yake da kyau mutun ya san abin da yake posting ya san abin da bakin sa yake fisuwa ya san abin da yake fadi domin media al'ummar duniya ta wuce inda kuke tunani zaka iya yin abu shekara 5 shekara 10 shekara 4 shekara 8 har 7 wata rana sai dai ka ji an ce ai ga abin da wani ya ce ko ya yi wancan lokaci bayan kai ka ma manta da wannan abu sun ya faru to shi yasa nake ba shawara cewa masasa ku san abin da kuke yi ku rike kanku duniya media aji tsoronta aji tsoron media media ba abu ke zama bace media ba abu ke zama bace dan ku sani idan kunni ya ji jiki ya tsira kar ku manta ku yi like ku share ku comment na tare da ku sai an jima